A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A bayani wanda jama'a za su gane a dunkule na kan muhimmancin ruwa. Ruwa shine sinadari da yake dauke da duk wani abu da jiki yake bukata, shine a matsayin yake dauke da shi dan ya kai shi da sassan jiki, lunguna da saƙo. Abin da ya shafi tacaccen abinci, wanda abinci da lungunan sassan abinci, duka wani sinadari da yake cikin rayuwa yana buƙatar wannan tataccen abincin. To ruwa yana taimakawa wajen ɗaukar wannan sinadaran don ya danganta su zuwa wannan sassa. Na biyu, ruwa yana ɗauke da sinadari da yake ɗauke da iska tatacciya wacce sassan jiki suke buƙata. Shi ma ruwa yana ɗauke da shi don ya samar da wannan, ya sadar da su zuwa wannan sassa na dukkanin jiki gaba ɗaya. A taƙaice kenan, ruwa shine yake ɗauke da duk abin da jiki yake buƙata domin wanzar da samun zaman lafiyar wannan sassa da kuma kare wannan sassa na jiki daga kare su daga cututtuka. Kuma idan ya ɗauki wannan sinadarai na iska da na tataccen abinci, kuma shine dai har ila yau yake fitar da duk wani abu da yake guba ko abin da jiki baya so, to shi ma ruwan shine wanda zai ɗauki da su don ya fitar da su ta hanyar a tace su da koda ta cikin hanyar koda, har ya kasance an fitsarar da su ta hanyar fitsari ko kuma gumi ko makamancin haka. To kenan yana shigar da abin da jiki yake bukata kuma yana fitar da abin da jiki baya bukata. To lallai ashe kenan idan aka ɗauki ruwa aka rinka amfani da shi, to zai kasance ya kare mutane daga cututtuka, ya ba mutane samun lafiya. Mutane su kalli ruwa ba kawai sai ana bukata ko ana kishin ruwa ake shan ruwa ba, ko yaushe ya kasance ana buƙatar a sha ruwa ba tare da sai an ji kishirwa sannan za a sha ruwa ba. To matukar za a rinka zama ana shan ruwa a kowane lokaci, to lallai shi ma wani hanya ce ta kare ɗan adam daga kamuwa zuwa wasu cututtuka da kuma tabbatar da ingancin lafiya ga sassan jikin ɗan adam. Kullum abin da ake so ruwa a sha shi ko da kaɗan ne, amma a yawan shansa. Wato kar ya kasance cewa na ji kishirwa zan ɗauko babban gora na ruwa in ta sha har sai na ciki na ya cika tatil da ruwa. A'a, so ake kasance ruwan ko kaɗan ne ana shan sa, amma akai. In zaka sha ruwa sau 50 a rana kaɗan ba zai cutar da kai ba. Wato shine sinadari da ake so a rinka yawaita shan sa, ba sai lalle ana da buƙatar sa za a sha shi ba. Duk sanda ake bayanin a sha ruwa, ana buƙatar ruwa ne wanda yake lafiyayye. Shine wanda ake magana, wanda a halin yanzu zaka ga musamman mazauna karkara ba su da ruwa lafiyayye. Har ma a cikin birni akan samu ruwan, amma wani zubin jama'a suna shan ruwa ta hanyar wanda yake ruwan ya gurɓata. In an ce ya gurɓata, wani zubin tun daga inda ruwan ya taho ko kuma mazubi na ruwan ko abin shan ruwan, wani zubin za a saka kwatanniya ko roba ko jarka, ruwan ya ɓaci a wajen, ya daɗe sai ka ga gansa kuka ko wasu ƙwayoyin cuta sun kasance sun riga sun tsiro a cikin wannan. Wato shi sinadarin ruwan an same shi lafiyayye, amma ma'ajiyinsa ya zama mara lafiya. Wani zubin kuma shi ruwan inda ake samun sa ba mai kyau bane, to ko da ka ajiye shi a mazauni mara kyau ya kasance ya gurɓata, ko kuma kofi ko abin shan da ake shan ruwan ya kasance ya gurɓata. To maimakon ya kasance cewa ya zama lafiya, to akan samu cututtuka, zazzaɓi mara makoma, ko ya kasance sinadarin garkuwar ɗan adam ta yi ƙasa saboda ya sha wani abu da yake kunshe da wani abu ne kama a ce wasu cututtuka wanda suke a bacteria ko makamancin haka, sun riga sun girma sun tsiro a cikin wannan ruwan, sai kasance ya bayi zuwa ana samun wasu cututtuka wanda sanadiyar shan ruwa gurɓatacce.